Yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraronmu za ku ji cewa kotu ta bayar da belin shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan wato Murja Ibrahim Kunya. Kotun ta gindayawa fitacciyar jarumar TikTok ɗin sharuɗa guda biyu kafin ta bayar da belinta. Wata babbar kotu da ke zamanta a unguwar Bomfai ta jihar Kano ta bayar da belin fitacciyar jarumar TikTok da aka kama kan zargin ɓata tarbiyya wato Murja Ibrahim Kunya. Kanin labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji sharuɗan da kotu ta gindaya kafin ta bayar da belin wannan baiwar Allah wato Murja Ibrahim Kunya. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Saminu ta sanya ƙa'idojin da za ta cika kafin a bayar da belin Murja Ibrahim Kunya. Daga ciki za a ba da kuɗi Naira 500,000. Haka kuma, kotun ta umarce ta da ta kawo mutanen da za su tsaya mata guda biyu. Kotun ta ce dole ne ɗaya ya kasance ɗan uwanta na kusa, yayin da ɗayan kuma zai kasance wanda ya mallaki ƙasa mai daraja a jihar Kano. Idan ba a manta ba, hukumar Hisba ce ta maka Murja Ibrahim Kunya a kotu domin bincike da ɗaukar mataki muddin an same ta da laifin da 'yan unguwarsu suka kai ƙararta. Kamun Murja Ibrahim Kunya ya janyo cece-kuce wanda wasu ke ganin yana da nasaba da abin da ya jawo kwamandan Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi murabus ɗin ƙashin kai a kwanakin baya, kafin daga bisani a daidaita da shi da gwamnan jihar Kano injiniya wato Abba Kabir Yusuf ya koma bakin aiki. To masu sauraron mu, wannan shine takaitacce kuma wato rahoton da muke tafi da shi akan wannan batu. Muna fata Allah madaukakin sarki ya shirye mu ya kuma kare mu daga fadawa daga cikin irin waɗannan wato halaye da wannan baiwar Allah Murja Ibrahim Kunya take ci gaba da aikatawa, wanda ake zarginta da ɓata tarbiyya. Muna fata Allah madaukakin sarki ya shirye mu da ita gaba ɗaya. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu. Bisalam, ku huta lafiya.